azumi yana taimako wurin gyara lafiyar ƙwaƙwalwar ɗan adam. Saboda haka in ka kalli azumi general a komai kenan, idan an samu ƙari na lafiyar zuciya, kaga za a samu gaɓoɓin da duk inda zuciya ke taimako, kaga an samu lafiya a gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa da kuma iyaye, barkanmu da dawowa wannan tasha, inda muke tare da babban likitan zuciya Dr. Nura Ibrahim Maiyadi. A wannan zaman Allah ya yarda, babban likita zai mana bayani akan amfanin azumi ga lafiya ita karan kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Doctor. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karun, barka dai. Barkanka dai Doctor. Jazakumullahu khairan da kuma sannunka da zuwa yakin. Wa iyyakum, barakallahu. Wannan zaman Allah ya yarda kamar yadda muka tattauna, zaka mana bayani amfanin azumi ga lafiya, jasadiyyan lafiya. Kuma zaka ƙara mana da abubuwan tsokaci ga na ruhi, duk mahallinka ne. Assalamu alaikum, tafaddal ya Doctor. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muna mai ƴan uwa maraba da lale da marhaban da zuwa watan Ramadan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karbi ibadunmu. Allahumma ballighna Ramadan waj'alna min al-utqa min an-nar. Wannan mahalli na likitanci ne, kuma kamar yadda muka sha faɗi cewa kowa yana da kyau a bashi abinsa. Malamai suna ta faɗakarwa kuma suna ta ci gaba da amfana da mu kan amfanin azumi da imani da tarbiyya da rayuwarmu. Allah ya saka musu alkhairi. Amin ya rabbal alamin. Za mu yi ƙoƙari mu yi bayani a gurguje akan wasu fa'idodi da suke da shi azumi yake da su kai tsaye a jikin ɗan adam. Sai ya kasance kenan mai azumi idan ya yi azumi, bancin fatar da muke Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya mu kasance dukkan mu cikin wanda suka samu taqwa, to za mu samu ribar ƙafa na ainihin fa'ida ta lafiya ta shafi shi azumi karan kansa da yake kawo a jikin ɗan adam. Kuma dama dai mun ɗan kwana biyu muna magana akan cewa mutane ya dace su rage cin abinci. Yawwa. Da ka faɗa ribar ƙafar. Yawwa. Kuma mun daɗe muna cewa ba lallai bane sai an ci sau uku. Kaga azumi ma ya tabbatar da cewa ɗan adam bai buƙatar ya ci abinci sau uku ya rayu. Iyaka bambanci shine in ba azumi ake mutum yana iya shan ruwa ko ya ɗan watsa wata 'yar gyaɗa ko dai wani abu haka a ci gaba da gangara. So Allah ya sa mu dace. Amin ya rabbal alamin. Abin da ya shafi shi azumi karan kansa, yanayi ne wanda mutum a likitanci ana kiran shi intermittent fasting, ma'ana rashin cin abinci na ɗan wani lokaci ƙalilan, amma ya kasance ana yin sa akai-akai ne. Akwai masu wannan yanayin azumin kala-kala mutane ke yi. In na ce mutane ina nufin general mutane. Ma'ana ba azumin da muka sani na addinin musulunci ba. Ba na azumi na ibada na addini ba. Shi intermittent fasting wannan akwai azumi, mutane da yawa suna azumi. Kamar yadda muke magana da kai yanzu kafin fara wannan program ɗin, cewa akwai mutane da ka sani da suna yin irin azumi haka. So mutane suna yin azumi daban-daban, wani awa 8 yake, wani awa 6, wani awa 12. Ya danganci mutane daban-daban yadda suke azumi. Amma dai suna yin wannan intermittent fasting ɗin. Bincike da nazari a ilmance ya nuna kuma ya ishara cewa yin azumi, ma'ana ɗaga ma ci da sha ƙafa na wasu awowi masu ɗan tsawo a rana, yana ƙara ma jiki lafiya. Su wayannan kamar yadda muka yi bayani, ko yadda muka tattauna, su wanda suke wannan intermittent fasting ɗin da ka faɗa, ba wai suna yi ba don musulmai ne su, ba ma musulmai ba ne. Mutane da ke yi ba ma musulmai ba ne. Kawai domin fa'idar lafiya. Kawai domin fa'idar lafiya. Sannan binciken da aka yi, duk da yake akwai wanda musulmi ne suka yi, amma akwai da yawa da ba musulmai ba ne suka yi. Kwanakin baya kamar yadda muka magana, akwai wata paper da aka produce a New England Journal of Medicine wadda aka dinga kai cece-kuce ana kawo a tsakanin likitoci, musamman likitocin zuciya, ana magana akan azumi da amfanin azumi da sauransu. Amma dai binciken ya tabbatar
tabbatar da cewa lalle a wannan bahasin da aka yi akwai lafiya da amfanuwa da ake samu a jikin ɗan adam. Wannan kuma wanda ya yi wannan abun ko musulmi ko ba musulmi, duk wanda ya yi wannan zai samu amfani a jikinsa. To kaga in mutum yana yin ibada kuma yana haka, kaga yanzu ya samu abu biyu kenan, ya samu lada kuma ya samu la'ada. Wannan kenan. A gurguje muka kalli shi azumi fa'idodinsa, na farko zan fara daga sama zuwa ƙasa kamar yadda muka saba. Farawa da kan ƙwaƙwalwar ɗan adam. Azumi yana taimako wurin gyara lafiyar ƙwaƙwalwar ɗan adam. Azumi yana taimako wurin gyara lafiyar ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ba tare da mun shiga cikin wasu fayyace-fayyace ko wasu bayanai ba haka da sauransu, amma dai azumi yana gyara lafiyar ƙwaƙwalwar ɗan adam. Idan ka sauko a kan zuwa zuciyar ɗan adam, kamar yadda muke faɗa ko muka sha faɗa, mutane muna cewa a rage cin abinci, a rage cin abinci, a rage cin abinci. To ina ganin ko ba mu ce komai ba mun san cewa mutane za su san cewa azumi yana da amfani ga zuciya. To amma azumi yana da amfani saboda na farko yana sa adadin shuga da muke ci a jikinmu tana raguwa, wadda ita tana da in ta yi yawa a jikinmu tana kawo illa. Ba wai shuga na teburi ba, shuga na abinci gaba ɗaya. Abinci dai general shuga na abinci. Na biyu kuma azumi yana taimako wurin amfani da kitse a jikin ɗan adam, wanda yawan kitse ko a cikin jini ne ko kuma yawan kitse a sassan jiki, a gaɓoɓi in ya zamo da ya kasance akwai shi, shi ma yana da illa. To wannan azumi yana sa jiki yana narkar da wannan kitsen, yana amfani da shi, wanda shi ma amfani ne, yana rage cututtukan zuciya. Daidai wannan kuma wannan rage kitsen shi ma bacci yana rage cututtukan zuciya, yana rage stroke, matsalar shanyewar jiki da ake samu a ƙwaƙwalwa. An samu ragewar kitse. In aka samu ragewar kitse, saboda yana rage wannan. Shi yasa masu stroke da masu ciwon zuciya muke ba su maganin da ke rage kitse. Azumi shi kuma zai rage wannan gaba. To shi kuma azumi yana taimako wurin tafiyar da kitsen da sauransu. Idan ka zo ka kalli matsala ta ciwon suga, to na farko dai idan mutum yana azumi yana rage adadin shugar da yake sakawa cikin jikinsa. Ita kuma wannan adadin shugar da ta kasance yana rage ta, yana kasancewa kenan yanzu jikinsa yana amfani da shugar da ke akwai, yana ta lumumuya ta, yana ta amfani da ita, yana ta amfani da zuwa wani lokaci. Idan ka ce shuga dai, a kowane gaba ka ce shuga dai kana nufin abinci, ba wai shugan teburin. Abinci. Yawwa na gane. Abinci. In har da shugar teburin ma in ka haɗa duk shugar ce. A likitanci. Da shi abincin da shugar teburin dukkan su dai in suka je ƙarshen su dai duk shuga suke A zama. likitanci haka suke. Yawwa. To kasancewar ba a yawan ci sosai yana sa jiki yana amfani da abin da ke akwai kaɗan-kaɗan, kuma yana daidaita wannan. Sannan kuma azumi yana saka, kamar yadda muka yi bayani kwanakin baya cewa wasu in suna da ciwon suga suna da matsalar jikinsu baya amfani da insulin sosai wurin buɗe ƙofofin da shuga ya kamata shiga. To azumi yana ƙara wannan makullan da suka burge, to azumi yana taimaka musu su yi lafiya. Fa'ida ga kariya ga samun ciwon. Kariya ga ciwon suga, ko masu ciwon suga su ma in suna samun hakan yana iya amfani da su. Amma in an tabbatar da lafiyarsu za ta yarda su yi ciwon su yi ainihin azumi. Sannan azumi yana taimakawa wurin lafiyar ciki karan kanta, saboda ba cikin hutu yana taimakawa, kuma yana rage matsaloli ga masu wasu nau'o'i na rashin lafiyoyi, kamar irin masu inflammatory bowel disease da dai wasu nau'o'i na rashin lafiya haka. To in ya kasance cewa ana ɗan hutawa, ana ɗan ci, ana hutawa, to yana sa cikin ya samu sauƙi, ya samu sarari, in ma akwai wata matsala ya samu ya warke kafin a zo cin abinci. Sannan generally jikin ɗan adam azumi yana taimakawa wurin ƙara ƙarfi na gangar jiki da kariya na lafiya, abin da ake ce ma immunity. Duk wannan abubuwan mutum yana iya bincikawa a intanet, zai iya ganin su.
ai doctor ko ya bincika a cikin duk abin da muke faɗa, mutum yana iya shiga internet ko ChatGPT ko dai wani abu, zai iya checking, duk zai iya ganin irin waɗannan abun, kuma zai ma ga abubuwa da suka fi wannan. Sai dai muna ɗan summarizing abin da muke, zai iya kasancewa mutum zai iya yana buƙatar shi a hannu domin ya fa'idanta. Shi kariya da immunity, menene kariya da immunity? Kamar kuzari yake nufi ko kuma? Shi jikin ɗan adam da kaga Allah ya yi shi ne da wasu 'yan sanda da wasu masu kariya a jiki. In mutum ya samu infection ko wata ƙwayar cuta ta shiga, akwai abin da zai kare. Idan jikin yana da matsala ko wani wuri ya samu, ya zai iya taimaka wurin wannan wurin ya warke. Da in akwai wata matsala a wani wuri, ya za a je a yi dealing da wannan matsala, kai baka ma sani ba. Ma'ana akwai abin da ke baka kariya ta gangan jikinka ta musamman, ana ce mishi immune system. To shi ma azumi yana taimakawa wurin wannan, gyara wannan system ɗin. Saboda haka in ka kalli azumi general a komai kenan, idan an samu ƙari na lafiyar zuciya, kaga za a samu gaɓoɓin da inda zuciya ke taimako, kaga an samu lafiya a gare su. Sannan kuma bancin haka nan, azumi yana ƙaro lafiyar aljihu. Yana sa ana kada saboda barna da tattalin arziki da sauransu. Umuman dai yana da hikima sosai wurin regulating da kuma taimako wurin yadda rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya take tafiya. Saboda haka in ka kalli azumi a likitanci, za ga fa'idarsa ta wuce a ce ɗan adam ya yi wasa da yin azumi a zamansa na ɗan adam. Shi yasa wanda ma ba shi azumi da karan kansa, fa'idarsa ga jikin ɗan adam ta wuce sai ma an gaya mishi. Ko mutum da karan kansa ya ga ya ɗan yi wasu awowi bai ci abinci ba, sannan ya zo ya ci abinci daidai yadda ya kamata a ce ya ci, yana jin jikinsa yana ɗan da lafiya. To har mutanen da ba su yarda da addini ba, waɗanda ba su ma yarda akwai Allah ba, to su ma sun yarda da cewa rashin cin abinci na tsawon wani lokaci yana da lafiya a jikin ɗan adam. To ballantana musulmi wanda yake shi ya yarda da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To kuma wannan wata kyauta ce. Kenan azumi da ake watan Ramadana, duk a shekara Allah yana kawo mana wata ne wanda yana mana sabis ɗin imaninmu, kuma ya mana sabis ɗin lafiyarmu. MOT kenan. Yawwa. Yana mana sabis ɗin lafiyarmu da imaninmu. Saboda haka generally dai azumi yana da fa'idodi. Har waɗanda ba mu faɗa ba. Jazakumullah Doctor, ka mana bayanin fa'idojin azumi ga lafiya daga sama har zuwa ƙasa, kuma ka fara taɓo abubuwan da za a iya kiran su social aspects kenan, ma'ana na tattalin arziki. Maybe ka ce abin da ya shafi na fa'ida ga ruhi, wannan na malamai ne insha Allah, kuma suna yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Za ka iya ƙara mana tsokaci akan abubuwan social advantages ɗin? Misali, cikin abubuwan da muka tattauna, abubuwan da suka wuce, ka kawo mana amfanin rage cima, amfanin motsa jiki, masu shan sigari su rage ko su daina, kai haka da sauransu. To in social life, bacin tattalin arziki da yake yi, na farko kaga azumi yana taimako wurin mutane ba sa shan sigari. Saboda haka in mutum da yana sha misali 20 yake sha ko 10, in yana azumi ba zai sha ba, kaga an rage wannan adadin. Kaga ya rage adadin cutar da yake sa a jikinsa. Idan yana shan giya ne, kaga ya rage adadin cutar da yake sawa a jikinsa. Sannan kuma azumi yana taimako wurin hana mutane zuwa wuraren da za su iya saka rayuwarsu cikin haɗari a lafiyance. So wannan in terms of socially, wannan yana da tashi special gudunmuwa da yake bayarwa. Doctor, akwai tsokaci da za ka iya mana kan in aka zo shan ruwa, gaba da ta wuce ko in ce zama da ya wuce, mun fara magana akan shawarwari da za ka iya ba mu idan muka zo shan ruwa, da kuma wasu abubuwa ya kamata mu guda da kuma mu kiyaye. Gaskiya babu wani abun koyi akan shan ruwa da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan aka bi koyarwarsa kan yadda ake shan ruwa,
da kuma malamai suka yi bayani, za a gano cewa shan ruwa ba wai adadin abinci ake son a cika ba. Ana buƙatar abin da jikin yake buƙata ne. Sai ka ga mutum an zo shan ruwa, Allah ya ji ƙan malaminmu, babanmu Sheikh Abubakar Giro, yake cewa kwano 19 an aje maka kaza, an aje kunu, an aje ƙosai, an aje kifi, an aje nama, an aje ƙwai, an aje kaza, an aje kaza, an aje kaza da sauransu. Na farko dai jikinka baya buƙatar waɗannan gabaki ɗaya. Na biyu, in ka ci su za ka cutar da jikinka, saboda yanzu za ka haɗa mishi abubuwan da in suka haɗu suna iya samun matsala. Na uku, duk gyaran da kake ƙoƙarin ka yi yanzu za ka iya lalata shi. Na huɗu kuma, abincin da ƙarshe dai sai dai a zubar sai dai a zubar ko kuma a ba wa almajirai in akwai ma almajirai. To saboda haka kaga ɓarna ce ake yi. In an zo shan ruwa, abin da ake so shi ne ya kasance ba a ci da yawa ba, kuma ai ƙoƙari a ci mai kyau. Idan aka ce mai kyau, ba wai an ce sai ka je ka ciyo wata kaza ko wata ɗawisu ba, a'a, bakin gwargwado. In aka haɗa ɗan ƙosai haka za ka ga ƙosai ne aka yi, yana da protein da ɗan wasu abubuwa a cikinsa, aka haɗa da kunu, aka haɗa da ɗan wasu ganye ko ɗan wani fruit ko wani abu, za ka ga ƙwarya-ƙwaryan balance diet ne ake son a haɗa, abinci cikakke ake ƙoƙarin a haɗa. In an zo cin abinci aka ɗan haɗa da wani ɗan ganye ko miyan kaza ko da sauransu, dai za ka ga an yi ƙoƙarin a haɗa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan balance diet ne haka ake da sauransu. Kila an ɗan yi ɗan kunun gyaɗa ko ɗan abun nan da sauransu. To ya kasance dai yana balance diet, saboda dama ba abinci kake ci da yawa ba. So in ka zo ci sai ka ɗan ci wanda yake zai iya biyan buƙatun wanda jikinka yake buƙata. Kuma ba ka buƙatar ka ci shi da yawa. Kuma shi dama lokacin azumi lokaci ne da dare yanda yake gajere. In ka ci kuma asuba ta yi za ka sake ci. Saboda haka in ka ɗan ci, in ka zo asuba sai ka ci, in baka ci da yawa ba, in ka zo asuba sai ka ci. Kuma ka ga kenan zai iya taimakon ka, za ka iya tashi ka yi sallah, za dai ka iya yin ibadu ko dai wani abu da ya kamata a ce an yi. To saboda haka yawan cin abinci da cakuɗa abubuwa shi ma yana da problem. Zan so na tambaye ka, in ka sani da ka ce cakuɗa abubuwa, akwai tambayar da take ta yawaituwa kan haɗa kifi da madara. Likitance akwai masaniya da za ka ba mu, ko kuma ba maudu'in da za ka ba mu? To ai ba likitance ya kamata, shi ainihin wato mutane da suka ce ai haɗa kifi da madara mutuwa ne. Amma ai na farko magana ce kawai, saboda mutane da suna cewa hadisi ne, ba hadisi ba ne, magana ce kawai. Kuma na biyu, to mu dai tun muna sakandare muke haɗa kifi da madara, kuma dai har dai ka dai gan mu ga mu dai yadda muke har yanzu dai ga dai shi nan Allah ka dai gan mu muna kuma haɗawa, kuma muna kan haɗa kifi da madara. Ba wai da wata matsala a likitance. Wannan kuma malamai sun daɗe da tabbatar mana da cewa wannan ba hadisi ba ne. Mun gode sosai Doctor. Tambaya ta gaba da zan maka shine, ka mana bayani kan kimiyyar abincin da ya kamata a ci da kuma yadda ya kamata a haɗa. Kamar awa nawa ya kamata ko minti nawa ya kamata mutum ya bada bayan ya ci abinci kafin ya kwanta? To, ko kuma mutum yana iya ci zai kwanta? To yanzu shi abinci in ka ci shi generally ana so ka ɗan bada ɗan wani lokaci kafin ka kwanta. Yana dangantaka da yanayin lafiyarka. Akwai mutanen da in suka ci abinci yana dawo musu. Irin waɗannan an fi son su bada kamar awa 2 zuwa 3 haka kafin su kwanta, daidai abincin ya ɗan faɗa haka. Amma in dai baka da cikin irin wannan masu wannan rashin lafiya, to ka ɗan bada ko da minti 30 zuwa awa 1 misali bayan ka ci ka kwanta. Ba wai ana cewa in ka cin ka kwanta wanda zai wani abun nan ba, amma akwai mutanen da yana sa su dinga samun ɗan abincin yana ɗan dawowa haka, sai ga wani yana ɗan samun matsalar numfashi ko tari ko dai wani abu makamancin haka nan. Kuma bayan ka ci abinci, bayan ka cika cikinka sai ka kwanta, shi abinci ana cin shi ne saboda a yi amfani da abin. In ka ci ka kwanta to aiki me kai? To ana son ka ci sai ka ɗan yi wani abu sai ka kwanta. Haka shi ne fi dacewa. Jazakumullahu khairan Doctor. Ban tunanin ina da wata tambaya. Akwai matsala da ke faruwa ta yanzu. Shin menene matsalar da ke faruwa idan mutane sun haɗa abinci da yawa ko sun ci abinci haka?
don an ce kada a ci an ci to me matsala? Na farko shine duk gyaran da ka yi na jikinka da lafiyar da kake ƙoƙarin ka gyara, to in ka yi wannan lodin kana iya lalata shi. Ko wanda na taɓa sani ya gaya min wani malaminmu ne, wani farfesa ne ya ce min, ai ina baka labari, yana wannan labari ya ce bari in baka wani labari, ya ce kawai na zo gida sai yarinya ta bani wata shinkafa da madara, ta ce min mai daɗi ce. Na yi spoon 2, ta yi daɗi, amma ko da na bincika suga ta kai kusan 500. Kaga akwai matsala. Saboda haka mutane su daina tura ma cikinsu abincin da ba sa buƙata, musamman ma in suna da rashin lafiya irin ciwon suga, hawan jini ko dai wasu ciwon rashin lafiya da ya kamata su kula da wannan kenan. Sannan saboda haɗe-haɗen yana iya burkuta ciki ko ya kawo matsala, sai ga mutum ya haɗa kaza can ma ya sa cikin ya lalace, ulcer shi ta tashi, kaza ya tashi, rashin lafiya kaza ya tashi da sauransu. Sannan kuma yana sa kasala da nauyi. Sannan kuma yana iya sa ma ƙibar da ake son a rage ɗin ba za a iya ragewa ba. Sai ga mutum ya ci abinci, ya zo ci abinci, sannan ya zo sahur ya sake cin abinci, saboda haka bayan sallar asuba in ya samu ma ya sallar asuba, in ya kwanta sai 12. To kaga duk wannan babu hikima, saboda yanzu jikin bai amfana ba, kuma wannan abincin zai shiga cikin gaɓoɓin jikin da sauransu. Sannan kuma matsaloli misali in ana azumi sai ga mutum yana zaune yana kallon kaza, to duk wannan yana da problem shi kuma da ke kai, saboda asalin abin da kake buƙata baka riga ka yi aiki da shi ba. Yanzu kuma dama muna cewa a wane jini a yi wani abu da sauransu, ko da ƙila azumi baka iya yin wani abu, amma dai kana ɗan kai kana kawowa. To in aka kula da irin quality, ma'ana lafiyar abincin da ake ci da kuma yawan abincin da ake ciki, to insha Allah za a iya samun abin da ake buƙata in Allah ya yarda. To insha Allahu Doctor, ka ƙara kawo mu wata tambaya, akwai shawarar da za ka ba mu ko da Allah ya sa mu kasance muna cikin wanda suka Allah ya ‘yanta cikin watan Ramadan, ko da Ramadan ya zo ya wuce, akwai abubuwan da ya kamata abubuwan da muka koya daga Ramadan mu ci gaba da su kenan. To kamar yadda malamanmu suke cewa, ko yaushe muna ji malamai suna wa'azi shine cewa Ramadan makaranta ce. Saboda haka wanda yake da hali sai ya ɗan ci gaba da azumi, kaga zai taimaka. In ma dai baya iya yin azumin gabaki ɗaya, to wannan yana ba shi dama cewa yanzu ya rage awoyin da yake ci abinci. Ma'ana inda zai ci abinci da safe ba sai ya ci da rana ba, sai ya ɗan sha ruwan shi ko ya ɗan watsa wata karas ko wata gyaɗa ko dai wani abu haka, can da yamma sannan ya ci abinci. Kaga kenan ya taimaka ma kansa haka. Idan kuma ma ba zai iya wa, akwai ƙaras, ka san ƙaras? Kai ɗan Kano ne, kai ba Kano ne, shi yasa kai ba Kano ne, amma baka san ƙwaras ba. Amma kaga mu ƴan Sokoto da su ma ƴan Zaria na san musu ƙwaras saboda ka san ƴan Zaria. So akwai dai nau'o'i na abinci haka za ka yi da sauransu wanda za su ɗan taimaka haka, ko ɗan watsa ƴar wara wanda ake ce ma ƙwai da ƙwai haka, ko dai wani abu haka, ya dai kasance ba abinci ne kake sakawa a gabanka ba. Saboda saka abinci gaba haka yana sa mutum ya zamo kamar dabba ne, kawai duk inda ya samu abinci yake ci. To wannan gaskiya inda za a ɗan kiyaye haka nan, to yana daga cikin fa'ida bancin taƙawa da imani da tarbiyya da ake samu, cikin ɗoriya daga cikin tarbiyyar da za a samu in aka yi azumi, shine tarbiyyar cin abinci da lafiya. Wani daga Ramadana bai sake shan sigari, wani daga Ramadana bai sake shan giya. To irin waɗannan abubuwan, to su ma sai a ƙara su a cikin lafiya da ake. Jazakumullahu khairan Doctor. Zan sake baka dama, akwai wani abin da za ka ƙara fayyace mana ko kuma ka ba mu shawara sai mu kula zama. Ina ganin gaskiya a nan kam babu wani abu da zan ce in banda dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Amin ya rabbal Allah ya sa mu cikin waɗanda za mu amfana da Ramadan, ya kasance kuma mu fito cikin Ramadan, kuma ya nuna mana wasu Ramadanoni da yawa adida. Amin ya rabbal Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu cika da imani, ya saka mu iyayenmu da malamanmu, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Amin ya rabbal alamin. Allah ya kai mu Ramadan kuma ya sa mana daga cikin bayinsa intattu. Amin ya rabbal alamin. Ya sa mana daga cikin wanda za su fita daga da takawa da kuma ribar kafa, kamar yadda Doctor ya mana bayani a wannan zama. Duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama.
sai a kasance da mu a zama na gaba bayan Ramadan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.